domin Allah domin annabi gyaran da ɗaya man bai gyara man a mashin din nan kuma ce manya ya canza abubuwa daga cikin mashin din. Salamu alaikum, salamu alaikum. Alhaji mai Aha, ladoma dubu ya gari dan jimai. Wallahi sai godiya. Ya gari hakuri da jama'a. Wallahi muna nan muna ta yi. Ina ka zo ka tada ni ina ta surutu. Na ji he san batu kake yi. Ai ga baki ɗaya dan jimai ya ja min. Aha. Ga baki ɗaya dan jimai na bashi mashin dina. Ga baki ɗaya na bashi mashin gyara. Ya tattara kai wajen mudde. Ai da yake gurin mudde. Mudde ai da mashin. Ai shikenan. Daga nan nake da wanau. Nake mil tara. Allahu akbar. Gabaki dai da kyalla dawo an sa kayan banza jikin mashin din. Gaskiya ne wannan. To ai wannan kai ka kwari kanka. Ban gane ba. Ka san mu ne idan gari. Haka yake. Kamata yayi ka zo ka same ni. Ina kina magana in kai ka sufa kainuwa. Ikon Allah. Sufa kainuwa su ne suka shahara a fadin garin nan wajen kawo ingantattun kaya na mashin. Ikon Allah. Ina gaya maka. Ya kamata ni ma in je in garza wannan kainuwa. Allahu akbar. Sufa kainuwa. Sufa kainuwa. Sufa kainuwa. Sufa kainuwa. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. Ku garzaya Sufa kainuwa domin ku samu dalla-dallan kayayyakin mashin masu inganci cikin sauƙi da rangwame da rahusa sai kun zo. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye nesa ya zo kusa wajen ganin cewa kun cancare iyalanku, 'ya'yanku, abokananku da dalla-dallan kayan mashin na zamani a farcen kamfanin nan na Sufa Kainuwa. Sufa Kainuwa suna da kaya kala-kala kamar yadda kuke gani. Wannan fitaccen nagartaccen kamfani sun shahara wajen yin kaya ingantattu. Ku garzaya babban ofis din suna nan a Ofar Ruwa Market, Kanan Dabo, Nigeria. Yana nan babban layi. Sai kun zo.